Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda uku kamar yadda kuke gani. A nan kamar yadda kuke gani akwai Kawu Dan Sarki, akwai Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker. To ina masoya Auta MG Boy, ina masoya Hamisu Breaker da ma kuma masoya Kawu Dan Sarki. A yau shirin namu na kuɗi. Yanzu da farko kun san yadda shirin namu yake kasancewa, muna shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa ɗaya bayan ɗaya domin ku je kuma ku tantance mana tsakanin wayannan mawaƙa guda uku wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ɗinta har ma ya bare ta. To a yau ma za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa guda uku kamar yadda kuke gani, Auta MG Boy da Kawu Dan Sarki da kuma Hamisu Breaker. Domin su ma ku jidda ta kasance ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ɗinta har ma ya bare ta. Da haka da farko za mu fara shiga waƙar Kawu Dan Sarki domin ku jidda ta kasance, sannan daga baya za mu shiga sauran waƙoƙin wayannan mawaƙa domin su ma ku jidda su kaya, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, Kawu Dan Sarki da Hamisu Breaker da kuma Auta MG Boy, wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ɗinta har ma ya bare ta. Da haka masoya Kawu Dan Sarki bari mu shiga waƙar domin ku jidda ta kasance. Kada ka manta kai dai in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama zaka iya mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Yanzu da farko bara mu shiga waƙar Kawu Dan Sarki domin ku jidda ta kasance, sannan daga baya za mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kasance, sannan ku ji yadda ita ma waƙar Hamisu Breaker dai yadda ta kasance. Duka dai za ku jidda waƙoƙin nasu za su kasance wayannan mawaƙa guda uku kamar yadda muka faɗa muku, Auta MG Boy da Hamisu Breaker da kuma Kawu Dan Sarki. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Yanzu in ba ku manta ba za ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sannan kuma muna so ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ku tsakanin wayannan mawaƙa guda uku, Auta MG Boy ko Hamisu Breaker ko kuma Kawu Dan Sarki. Da haka bara mu shiga waƙar domin ku jidda ta kasance. To masoya nan shahararrun mawaƙa, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu na wannan lokaci na duniyar taurari na gwaninka, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗaukar nan kanku. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Sannan inda dama kai mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker da ma masoya Kawu Dan Sarki. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka mai suna IV Hausa TV. Mun gode masoya Kawu Dan Sarki da masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy. Kuma wannan shiri namu za mu tantance ne a comment section. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ku tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, Auta MG Boy ne, Kawu Dan Sarki ne, Hamisu Breaker, duka dai a comment section ɗin ku za mu tantance. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, sannan ka danna mana subscribe, sannan ka danna liking a wannan bidiyo. Mun gode masoya Kawu Dan Sarki da masoya Hamisu Breaker da ma masoya Auta MG Boy. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa.